babu makawa soyayya ni da ke tafiya na ɗauko ya so ba zan noke kauna na rike mashin son zuciya ya soke tafiya makawa soyayya mai rike tafiya ɗauko ya so karmi noke kauna mai rike mashin son zuciya ya soke. Yaushe za ki mai da gidana tamkar gidan yan caca ki mai da gidana tamkar wani kulab din da ake aikata wata? Tabbas Hajiya Asabe kin jawo murfin rijiya kuma ya rufe. Bayan kin san zaman da muka yi da yaron nan zama ne na taimakon juna, taimako na kai ke ina taimakon sa. Wannan yaron ji da kafa dan kararramin yaro in shi ka balaga. Billahi azimu na rantse da Allah abu lage nake. Gidana babu datti. Kuma wani mahaluki da ya sai kamun datti ba ni ban ka da kaina ba dan banzan da ya sai kamun wallahi. Kaifiya. Lalle yankin zamani kan ban so tsani tsani soyayya babu raini kin bugewa kaifiya ban so ki tan kaɗani sananin so zani rini gona ke ce fisani na dorewa kaifiya yau zan yi alwala ne sallah da kai sukuni Allah zai ba mu dama mi dacewa kaifiya zanta da ke zuciya ta kaunar ki na da muke. Ina kauna ga mijin da ba zai baka ka sarara ba. Ba ki da wata sararawa saboda ke matar aure ce. Ko kin dauka iskanci kika zo nan gida. Ko kin maka jinki kawo ne. To ka dube ni ka gani mana. Ne maka kala da matar kulle? Na gode ba laifin ki bane. Kakka mai da ni yar iska ka ji ko? Da yaushe ka waye ba. Kake yi wancan banza ran ki zai ɓaci wallahi. Kake sake zo to ba mun ufa. Kaifiya.